A daren jiya, ƙasar Amurka ta kai zafafan hare-hare a ƙasar Iran har kimanin target kusan kimanin 85. Jama'a ku biyo ni cikin wannan bidiyo na muku bayani filla-filla game da wannan sabon hare-hare da dalilin kai su da kuma sarƙaƙiyar da ke cikin wannan lamari. Wato ƙasar Amurka nakan yi muku bayani filla-filla ne domin ku kalli girman makircinsu da irin yadda suke mu'amalantar kowace irin ƙasa da kuma neman nasara a kansu ta kowace irin hanya ko ta halin ƙaƙa. Sai dai idan sun ga uwar bari tabbas babu nasara ne sai su haƙura. Sun jarraba hanyoyi da dama a kan ƙasar Iran ba su yi nasara ba. Wannan jana'iza ta shugaban juyin juya halin ƙasar Iran da ake gudanarwa ta Ayatollah Ali Khamenei ta matuƙar tayar ma da ƙasar Amurka hankali. Ta fahimci cewa fa gabaki ɗaya ta lissafa ba daidai ba. Abubuwan da take tunani ko take mafarkin cimmawa babu alamu na nasara a nan kusa ko kuma ma nan gaba, wanda suka fara lissafe-lissafe na canza tafiyar akalar, suka ci gaba da ƙulla makirci da muna-muna tsakaninsu da wasu daga cikin ƙasashen Larabawa a Gabas ta Tsakiya. Wannan wata gaskiya ce da yawa da mutane ba sa son jin ta, amma haka take, ba yadda muka iya dole sai mun faɗe ta. Wato magana ta gaskiya, sukan takali mutum faɗa ta hanyar amfani da wani, sannan kuma su zo su ɗora maka laifi su yi ƙoƙarin hukunta ka. The same abin da ya faru kenan ana tsaka da wannan jana'iza. Wani abin mamaki, an ga ƙasashen Larabawa kamar sun nuna ma ƙasar Iran halacci, wasu da yawa daga ciki sun halarci wannan jana'iza. Ana ganin nan an fara samun wata matsaya ta fahimtar juna, ta iya yiwuwa a samu daidaito a nan gaba kaɗan, domin da a ce takun saƙar ko mummunar gabar da ke tsakaninsu ta kai inda ta kai, to babu wani daga cikinsu da zai halarci irin jana'iza ta shugaban juyin juya halin ƙasar Iran. Amma an ga ƙasashe fa irin su Saudi Arabia, irin su Qatar, wanda kusan suna ɗaya daga cikin waɗanda akwai sansanin sojojin ƙasar Amurka a cikinsu, kuma idan Iran ta tashi mai da martani ana tsaka da wannan yaƙi, suna ɗaya daga cikin ƙasashen da suke mai da wannan martani. Ana ganin kamar zumunci ko alaƙa ta yanke kenan fau-fau-fau. Amma a wannan jana'iza aka zo aka ga sun zo har cikin ƙasar Iran, sun zo yin ta'aziyyar rasuwar Ayatollah Ali Khamenei. Wato sai aka yi amfani da su kuma gurin dawo da yaƙin nan ɗanye kacakal, domin a cimma wasu muradai da ba a cimmawa a baya ba, da kuma rusa mafarkin ƙasar Iran, ko kuma a rushe dukkan wani sabon lissafi nata bayan kammala wannan jana'iza. Domin wannan jana'izar da suka shirya tana da wata ma'ana ta musamman. Da yawa sun fahimci ma'anar, da yawa kuma sai an musu ɗan ƙarin bayani. Kun sani cewa a wannan sabuwar yarjejeniyar da aka yi ta tsagaita wuta da kuma tattaunawa da ake ƙoƙarin yi tsakanin ƙasar Amurka, Iran, har ma da yaƙin da ake yi a Lebanon, duka a cikin abubuwa 14 da aka sharɗanta, ana so a cin musu. Mun zo mun muku bayani filla-filla, muradai ne waɗanda ilahirinsu gagarumar nasara ce da riba ga ƙasar Iran. Kusan a ce miƙa wuya ne ma na ƙasar Amurka, wanda wannan lissafi da ƙasar Amurka ta yi ta kuma amince, shi kanshi daga baya ta zo ta fuskanci cewa akwai matsaltsalu da yawa a cikinsa. Wanda abin da aka yi aka dawo da wannan yaƙi ɗanye shi ne, a cikin yarjejeniya ta farko na cewa a kwanaki 30 ɗin nan fa hallau dai hanyar Strait of Hormuz, cikakken iko na sarrafa ta yana hannun ƙasar Iran ne. Wato dukkan wani jirgi da zai wuce dole zai bi tsari da umarnin dakarun sojojin ƙasar Iran kafin ya wuce lami lafiya. Ma'ana kun san yarjejeniyar tana ɗaya daga cikin abin da aka yi yanzu a kwanaki 30 kafin abubuwa su daidaita, shi ne Iran za ta buɗe Strait of Hormuz, jirage su rinƙa wucewa. Haka zalika ƙasar Amurka za ta cire naval blockade wanda ta yi, ta cire. Sannan kuma ta ɗage ma takunkumi wa ƙasar Iran na ci gaba da sayar da ɗanyen man fetur wa ƙasashen duniya. Suna ɗaya daga cikin abubuwa da aka sharɗanta. Haka zalika za a saki wani abu daga cikin frozen asset na ƙasar Iran, wato dukiyarta kenan da aka maƙalar da ita tun a lokacin da aka ɗauka ana wannan fafatawa. Wannan shi ne yarjejeniyar. Menene ya sa ana cikin tafiyar da yarjejeniyar kamar za ta tabbata, sai kuma ƙasar Amurka ta zo ta lalata wannan yarjejeniya? Shi ne yanzu nake so na muku bayani.
Wannan lalacewar yarjejeniyar tana da alaƙa da taron wato ƙungiyar NATO da ake yi a yanzu haka a Ankara, wato birnin Turkey, ɗaya daga cikin manyan biranen ƙasar Turkey kenan, wanda an zauna an tattauna. Kusan ƙungiyar NATO abubuwan da take ikirarin tana yi daban, amma mafi akasari kusan dai muradan ƙasar Amurka su ne kan gaba. Wato an tsaya an yi shawarwari an gano cewa fa wato a ci gaba da wannan yarjejeniya har ta kai ga matakin ƙarewarta completely, kamar ƙara ma ƙasar Iran wata daraja da martaba ne da wata izza a faɗin duniya. Musamman wannan jana'iza da aka gudanar, wanda jana'izar nan ta goge dukkan wani maƙarƙashiya da shiri na ƙasar Amurka a cikin ƙasar Iran, da abin da take expecting na cewa fa ai su kansu al'ummar ƙasar Iran maƙiyan jagororin ƙasar Iran ne, ba sa tare da su a wannan yaƙe-yaƙe da ake yi da ƙasar Amurka, da aka ɗauki tsawon lokaci suna janyo asarar dukiya da rayuka a cikin ƙasar Iran. Kamar ɗaya daga cikin dalilai da zai sa mahukuntan ƙasar Iran su rasa goyon baya na al'ummar ƙasarsu. Amma sai wannan jana'iza da aka shirya ta, dama wannan shi ne dabarar da ƙasar Iran ta yi, ta farfaɗo da wato asalin haɗin kai da kuma nuna goyon baya ga mahukuntan ƙasar Iran. Yanzu da tattara hankalin al'ummar ƙasar Iran kacokan wa al'ummar ƙasar cewa fa lallai ilalla yanzu ƙasar Amurka ita ce asalin maƙiyarku, ita ce take so ta ga bayanku, ba mahukuntan ƙasar Iran ba. Wannan ya nuna yadda wannan jana'iza ta farfaɗo da wannan abun. Ƙasar Amurka ta rasa wannan kacokan a cikin ƙasar Iran, wanda ta daɗe tana ta plotting ɗin abubuwa da dama yadda za ta yi ta tarwatsa ƙasar ta cikin gida. To wannan yarjejeniya ta goge dukkan wannan matsaltsalu na rabuwar kai da ake tunanin cewa an samu nasarar cimma haka. Wato yanzu kamar irin al'ummar ƙasar Iran ta ɗinke, sun shirya nuna goyon baya wa shugabannin ƙasarsu, musamman yadda aka ga suna ta ɗaga bana suna kira ga gwamnatin ƙasarsu lallai ta ɗauki fansa a kan ƙasar Amurka da ƙasar Yahudu bisa kashe wannan jagora nasu da aka yi. Wannan abu ya matuƙar girgiza ƙasar Amurka da ƙawayenta. Haka zalika ga shi kuma ana yarjejeniyar da idan ta kammala tabbatacciya, kamar yadda na gaya muku, gabaki ɗaya abubuwa 14 da aka yi proposal aka yarda da su, duka abubuwa ne da za su taimaki ƙasar Iran, tattalin arzikinta za a cire mata takunkumi, za a dawo mata da dukiyoyinta, za ta haɓaka ta yi ƙarfin da ina tabbatar muku da sai ta dawo kwatankwacin ƙasashe irin su Turkey, irin su Egypt, su Saudiya a fannin tattalin arziki. Wanda kuma bayan hakan ya faru, wannan kuma wani sabon barazana ne da babban bala'i ga ƙasar Amurka da ƙasar Yahudu. Kamar su ne suka ma ƙasar Iran sharar fage, suka kai ta matakin da ba za ma su iya dawo da ita ba. Ba na son in dinga maimaita asalin abubuwan da suka faru, amma kaɗan daga ciki, kamar yadda na ce muku, akwai cire takunkumai, wanda cire takunkuman nan zai sa tattalin arziki ya haɓaka sosai. Iran za ta ci gaba da sayar da ɗanyen man fetur ɗinta, domin duka waɗannan ƙasashe irin su Qatar, irin su Saudiya, dama da me suke taƙama, mafi akasari harkar mai ne, sai harkar sufurin jiragen sama da dai sauransu. To ita ma Iran tana da wannan ɗanyen man fetur, da idan aka cire mata wannan takunkumi za ta yi bala'in tumbatsa. Wannan shi ne. Sai kuma batun tara ma ƙasar Iran kuɗaɗe da adadinsu ya kai dala biliyan 300 a matsayin kuɗin da za ta gyara rushe-rushe da ɓarnar da ƙasar Amurka ta mata, wanda aka ce ƙasashen Larabawa da ƙasashen Gabas ta Tsakiya suna ɗaya daga cikin wanda za su haɗa waɗannan kuɗaɗe, wanda su kansu waɗannan kuɗaɗe za su taimaka gurin ƙara farfaɗo da tattalin arzikin ƙasar Iran, da dai abubuwa wanda na faɗa muku gabaki ɗayansu in favor of Iran ne. Abu ɗaya kacokan ƙasar Amurka take ganin kamar shi ne nasara za ta cimmawa a wannan yarjejeniya, shi ne fa kawai dakatar da ƙasar Iran daga ƙera makamin nukiliya. Amma gabaki ɗaya yarjejeniyar ba ƙaramar gagarumar nasara ba ce, wacce ita kanta batun dakatar da Iran daga mallakar makamin nukiliya batu ne na ƙila wa ƙala, domin ita a matsayin ƙasar Iran ta yadda za ta dakata daga ƙera makamin nukiliya, amma dai batun ci gaba da haɓaka tataccen uranium ne a ce kacokan babu shi a cikin ƙasar Iran. Wannan shi ne ba zai yiwu ba, sai dai in a mai da shi wani mataki wanda ake ganin ba zai kai ga a iya sarrafa makamin nukiliya da shi ba. Misali a ce kamar yadda tun farko a yarjejeniyar da aka yi tun lokacin Barack Obama, matakin uranium yana 30% ne, wanda kun ga 30% ba zai iya ƙera makamin nukiliya ba.
kai hatta 60% ɗin ma ba zai iya ba, sai dai idan ya kai 90%. Kuma lokacin da Iran take kan 30% tana bin dokoki ne da ƙa'idar da aka shirya tsakaninta da ƙasar Amurka, wacce wannan lokaci an yi ta ne da Barack Obama, shi ma ya amince akan Iran ta yi amfani da makaman ta sarrafa uranium amma 30%. Amma da shi wannan shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya zo, shi ne ya janye wannan yarjejeniyar, ya ce yanzu babu wata yarjejeniya ta amincewa ƙasar Iran ta ci gaba da sarrafa uranium. Ita kuma Iran sai ta fusata ta yi jumping zuwa 60%, wanda har take ƙoƙarin kai shi 90%. Kun ga kenan asali da a ce wacce yarjejeniyar tana aiki, ƙasar Iran ba za ta karya ta ci gaba da matsawa kusa da mallakar makaman nukiliya ba. To wannan dai shi ne tun farko ya janyo rikicin ya kai ga matakin kawowa ga har wannan yaƙin. Abin da yawa daga cikin mutane ba sa fahimta akan wannan yaƙi kenan muke ta bayani, sai mun ma mutane fahimta tun farko gada zare suka shirya ma ƙasar Iran domin su cimma wasu muradai da suke ganin za su iya cimmawa ta fannin yaƙi. Amma bayan duk sun yi wannan zagon ƙasan, sun yi tarkon, sun faɗa yaƙin, babu nasara a ciki. An gwabza yaƙin, babu nasara a ciki. An zo za a yi sulhu, sun ga rashin nasara ƙarara a cikin wannan sulhu, shi yasa suke bin wasu hanyoyi musamman irin waɗannan da nake ƙoƙarin bayyana muku a yanzu, na ci gaba da ɗana ma Iran tarko domin su tarwatsa ta gabaki ɗaya. Na gaya muku sun amince a yarjejeniyar, amma yanzu yarjejeniyar ta tabbata cewa gagarumar rashin nasara ce fafau. Na farko jana'iza ta bayyana yadda aka ƙara samun haɗin kai, na biyu kuma shi kanshi wannan plan ɗin da aka shirya na sulhu gabaki ɗaya miƙa wuya ne ga ƙasar Iran. To yanzu ya za a yi a rusa wannan yarjejeniya? Shi ne aka yi amfani da ƙasar Saudi Arabia, aka yi amfani da ƙasar Qatar. Ƙasar Qatar tana nuna kamar tana ɗaya daga cikin yanzu ƙasashen da suka tsaya kai da fata sai an yi sulhu, domin a yanzu haka yarjejeniyar ta ma ɗan fi ƙarfi a tsakanin ƙasar Amurka da ƙasar Iran ta hanyar ƙasar Qatar akan ƙasar Pakistan. Kowa ya ga irin ƙoƙarin da ƙasar Pakistan ta yi, amma yanzu kusan yarjejeniyar sai ta koma ana yin ta ne kamar tsakanin Qatar ce ita ce 'yar tsakiya. To yanzu gaɓar da suke so su lalata sulhun gabaki ɗaya, bisa zaman da aka yi a NATO summit, an lissafa an ga cewa fa yanzu me zai hana a lalata wannan yarjejeniya kuma a yi amfani da ƙarfin soji a ƙarasa jagororin ƙasar Iran, domin barinsa a raye kuma a tabbatar da wannan sulhu a bisa wannan tsarin, gaskiya gagarumar nasara ce ga ƙasar Iran, kamar dukkan abin da ake so a cimmawa ba zai tabbata ba, wanda aka yi amfani da wannan hikimar bari a lalata sulhun. Aka yi amfani da ƙasar Qatar da ƙasar Saudi Arabia, aka sa jiragen dakon mansu ya zo ya karya yarjejeniyar ƙasar Iran, ya wuce ta Strait of Hormuz, ya lalata wannan yarjejeniya ta ƙasar Iran. Wacce misali inda a ce lokacin da wannan jirage na ƙasar Qatar da na Saudi Arabia suka zo wucewa, sun bi umarni da dokokin da ƙasar Iran ta sharɗanta, aka ci gaba da wucewa lami lafiya. To kun ga babu wani abu da zai tashi na yaƙi. Amma da suka tashi sai suka yi violating ɗin asalin yarjejeniya da tsarin dakarun sojojin ƙasar Iran, ba su bi yadda suka sharɗanta a rinƙa wucewa ba. Bisa ita ma fa Amurka ta amince Iran ta tafiyar da Strait ɗin a haka. Ban sani ba ko mutane sun fahimce ni a wannan gaɓar. Yadda Iran ɗin take yi ba wai ya saɓa ma yarjejeniyar ba ne, a'a an sahale mata an amince ta yi hakan a matsayin tsari wanda shi ne za a ci gaba da bi a wannan ceasefire da yarjejeniyar da ake har ta tabbata. Amma da suka tashi su waɗannan ƙasashe sai suka bi tsarin da ya karya dokokin sojojin ƙasar Iran ta hanyar Strait of Hormuz. Sai Iran ta kai musu hari, ta kai ma jirage har guda 3 hari, wanda dama abin da ake jira kenan. Tana kai wannan hari sai aka ce ai ina ta yi violating ɗin ceasefire. Ban sani ba ko mutane sun fahimce ni a wannan gaɓar. Kuma ana tsaka da wannan jana'iza, ana can kuma ana tsaka da menene NATO summit. Wato abubuwan in kuka kalla ba wai abubuwa bane da suka faru kawai babu gaira babu dalili. Shiryayyun abubuwa ne aka shirya cikin ƙanƙanin lokaci kuma suka fara aiki. Iran tana tsaka da gudanar da jana'iza a ƙasarta, Amurka kuma tana can a ƙasar Turkey suna can suna ci gaba da gudanar da taron NATO summit. Kai wani abin mamaki, hatta ziyarar shugaban ƙasar Faransa Emmanuel Macron an shigo da ita cikin wannan fitinar. Wato harin da aka kai ma shugaban ƙasar Faransa Emmanuel Macron a ƙasar Syria, wato sai da aka yi ƙoƙari duk a wannan gaɓar domin a cakuɗa abubuwa su rikice ma ƙasar Iran, a yi amfani da wani ƙarfi na musamman domin tarwatsa ta. Aka ce ma ana zargin wai wannan hari da aka kai a Damascus, aka saka bom a cikin kwandon shara da kuma wata mota a kusa da hotel ɗin da shugaban ƙasar Faransa Emmanuel Macron ya zauna, wai yanzu ana zargin cewa kamar da kwai hannun ƙasar Iran a kai wannan hari. Babbar magana kenan, ku gane wannan wani makirci ne mai girma mai faɗi da
sai an yi muku bayani filla-filla za ku fahimce shi. To yanzu ga hari a Damascus, ga Iran ta kai hari a Strait of Hormuz ta yi violating ɗin ceasefire, kamar ita ce nan ta janyo rigima ta tada wannan yarjejeniya. Wato shi ne sai ƙasar Amurka ta yi sauri a daren, babu wani ƙoƙarin bin wata hanya ko ta maslaha ko zurfafa bincike ko yin wani abu da ya dace, ta kai hari. Yanzu haka maganar da nake muku ta kai hari target gurare aƙalla ɗai kimanin 85 a ƙasar Iran, wanda duka wannan ya faru ne duka fa a jiya nake ba ku labari wannan lamari ya faru. Wanda wannan shi ne dama abubuwan da suke so su cimmawa. Yanzu haka za ku ji daga taron NATO summit, shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya yi wani taƙaitaccen bayani, bidiyo ne duk wanda yake buƙata zai iya bibiyan kafafen sada zumunta a yanzu haka, zai ji daga bakin shugaban ƙasar Amurka Donald Trump yana ikirarin cewa duka fa abubuwan da suke so su cimmawa a ƙasar Iran babu wanda ba za su iya cimmawa cikin ƙanƙanin lokaci ba. A cikin awa ɗaya za su iya rusa duka infrastructure ɗin ƙasar Iran, kama daga kan gadojinsu, cibiyoyin makamansu da dai wasu abubuwa makamantan haka, wanda ya yi wannan barazana ne. Shi ma aka ji daga ɓangaren ƙasar Iran ta fito ta musanta wannan, ta mai da martani game da wannan barazana. A yanzu dai haka maganar da nake muku, bayan dama waɗannan abubuwan gabaki ɗaya, ƙasar Iran ta ci alwashin mai da zazzafan martani. Kuma bari in faɗa muku, in ba ku tabbacin wannan lamari shiryayye ne. Yanzu haka fa daga batun wannan abin da ya faru, har ƙasar Iran, Amurka, wannan sanction ɗin da aka ce an cire ma ƙasar Iran na ta ci gaba da sayar da ɗanyen man fetur, yanzu an dawo da shi. Yanzu ƙasar Iran ba ta da hurumi yanzu ta ci gaba da fitar da ɗanyen man fetur daga ƙasarta. Duka wannan abu fa ya faru ne, ku kalli cikin ƙanƙanin lokacin da aka shirya shi ya faru. Aka turo jirage suka wuce suka yi violating ɗin ceasefire. Iran ta kai musu hari, yanzu an kai mata hari guda 85 a site 85, sannan kuma har an dawo mata da takunkumi na ba za ta ci gaba da fitar da ɗanyen man fetur ba. Me hakan yake muku nufi? Yanzu gabaki ɗaya yarjejeniya ta lalace. Yanzu ƙasar Amurka tana buƙatar ƙila ta ƙara jarraba sa'a na yin amfani da military attack a kan ƙasar Iran domin ta kammala cimma muradanta, wai na kawo ƙarshen ragowar jagororin ƙasar Iran da kuma cimma muradanta ta ƙarfi. Kun ga kenan maganar yarjejeniyar da aka yi na za a ba Iran kuɗaɗenta na frozen asset, za a ba ta miliyan 300 na gyara ƙasarta bisa rushe-rushe, za a ɗage mata sanction da za ta ci gaba da kasuwanci, arzikinta ya dawo. Yanzu duka wannan lamari ya lalace kenan. Za a cimma wannan muradai ta hanyar ƙarfi. Duka waɗannan abubuwa da aka shirya an gano cewa in favor of Iran ne. Jama'a wannan shi ne a taƙaicen taƙaitawa gundarin abin da ya faru da kuma munafurce-munafurce da ƙulle-ƙullen da ke cikin ƙarƙashin ƙasa. Wannan shi ne bayanin da na zo muku da shi filla-filla a kan asalin abin da ya faru. Ƙasar Iran na gani in brief kamar ta fara mai da martani a ƙasar Kuwait da ƙasar Bahrain, amma ba ni da takamaimai cikakken bayani da zan yi muku akan martanin da ƙasar Iran ta maida, kuma tana ma kan mai da martanin ne, da kuma ƙila matakan da za ta ɗauka na yaya za ta yi solving ɗin wannan sarƙaƙiyar mai girman gaske, bisa ga shi ana gudanar da wannan zanga-zanga, ga shi ana gudanar da wannan jana'iza, da kuma yadda za ta tunkari lamarin kar abin ya zo kuma ya caɓe mata abubuwa su ɗauki wani salo na daban. Dole na san akwai wata hikima da ƙasar Iran za ta yi amfani da shi, ko dai lallaɓawa ta kammala wannan jana'iza, ko dai wani abu dai da zai iya biyo baya, ko kuma dai yaƙin ya dawo gadan-gadan kawai babu wani shamaki. Wannan shi ne abubuwan da zan bincika muku kuma in kawo muku cikakken bayani game da halin da ake ciki. Jama'a nan zan dakata. Wassalamu alaikum warahmatullahi.